Ku danna subscribe a GM Fans TV domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai antiyo cikin wayoyinku. Likitoci suna shan wuya. Ba karama ba. Ai ban taba sanin likitoci suna shan wuya ba sai ran nan. Da wani mutumi na yi wa sauro tiyata. Tiyata sauro? Rannan ne na je ni Kano Pilas ina gaya maka ana bal. Kawai an dankaro bal kawai na ji sauran nan ya to ga ta bal din nan har wani wuta take yi. Kawai na ji sauran nan. Yau. Ya cinye bal. Ya haɗe ta. Man ce ta rai ana ta buga waya wanda likitan ne zai zo. Na ce ai babu likitansa a nan. He wani dan Amerika mutum ya ce ya zo Nigeria da kwana uku. Yanzu mu je a garza ya je gurin sa. Kwana uku ya da sati ya nemi tiyata. Kace ya kai musu hanya. Ne musu hanya he da sauran nan akai sati ana yi sauran nan tiyata. Wannan nan bata gaban ba he bayan wata 2. Gaskiya ne. Kai ba ka labari. Ai ya likitan nan. Allah sai kace ai lokacin ne na san likitoci suna hawo. Kai ai baka ji ba mutumina. Kwanakin baya sati 2 da suka wuce naje Nijar. Ina zuwa Nijar din nan naje dan irin zagaya wannan. Can muna zazzaune can hega tinkiya. Tinkiyoyin nan nasu da ka sani. Ina jin ka. Kawai muna haiwai gawa da ke a bakin kwari ne. Irin kwado ya dan fito bakin nan. Ta ci kwado ke. Kawai tinkiyar nan ta haɗiye kwado. Ta yi haɗiya. To ko ta gudar dusa ne. Ina gaya matan ta haɗiye kwaɗan nan. Kawai shi muka ga aitin kiya ta kama shure-shure. Dandanan muka sauri muka je muka ɗauko ta. Dama ni ina da abokina likita ne. Ka ce kai ma kana da mutumin likita. Kai. Ai nan da yi wa sauro tiyata nan muka ɗauke shi muka kai ta gunsa. Kawai muna zuwa ya ce wannan ai ƙaramin aiki ne. Mun saba irin wannan aiki. Ya feɗe ta yana feɗe ta kawai ya ce ina cin yayanka kira mu ya ce zo ku taya ni mu ciro mata abin nan kawai ido muka ciro kwaɗan nan muka ciro shi daga cikinsa daga cikinta kwaɗan nan ciro dan maraki kwaɗan nan sai yayi daga nan ɗinka zuwa sama what kwaɗo Yo Mali Noise. Yeah boy yeah